Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci. Yau muna ranar Litinin 29 ga watan Yuli shekara ta 2024 daidai da 23 ga watan Almuharram bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shekara 1446. Ga kanin labaran. Za ku ji cewa Kungiyar Kare Hakkin ɗan Adam ta Amnesty International ta yi gargaɗi kan masu barazana ga masu yin zanga-zanga a Najeriya. Sannan za ku ji yadda yunwa ta kama fiye da yara miliyan 4.4 a arewacin Najeriya. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa ANC ta kori tsohon shugaban Afirka ta Kudu daga jam'iyyarta. Daga ɓangaren wasanni kuma za ku ji cewa PSG ta ƙulla yarjejeniya da Sancho. Kanin labaran kwa saurara tare da ni Hajara Aliyu Labaran, yanzu kuma ga cikakkunsu. Kungiyar Kare Hakkin ɗan Adam ta Amnesty International ta yi gargaɗin cewa yin barazana ga masu shirin gudanar da zanga-zanga ba tsari ba ne na dimokuraɗiyya. Yekuwar zanga-zanga da aka shirya gudanarwa daga ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa ta samu karɓuwa a shafukan sada zumunta da kuma wasu 'yan ƙasa. Hukumomin Najeriya sun yi gargaɗi kan gudanar da zanga-zanga da za ta jefa ƙasar cikin tashin hankali, tare da yin kwatance da halin da ƙasashe kamar Kenya da Sudan da Libya ke ciki sakamakon yin bore. Ƙarancin abinci a Najeriya. Yara miliyan 4.4 na fama da yunwa a arewa. A ranakun da nake samu na ƙoshi, yarana suna ƙoshi, amma ranakun da ban samu abinci ba za su yi ta tsotso sai su fara kuka saboda yunwa, a cewar Murja 'yar jihar Katsina wadda ke da yara biyu da take ƙoƙarin shayarwa. Murja na rayuwa ne a wani ƙauye da ke kusa da birnin Katsina a arewacin Najeriya. A kwanakin baya na fara riƙon ummi 'yar yayana wadda mahaifiyarta ta rasu. Tun lokacin da ta fara riƙon ummi, Murja da yaranta biyu ke fama da wahala. Murja ta ce da babbar 'yarta ta fara koyon tafiya saboda yunwa, yanzu ma ta daina gwadawa. Kuna sauraron labaran ne daga tashar mu ta World Daily News Hausa. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ku yi following ɗinmu a Facebook, Instagram, TikTok, YouTube da sauransu. Mun gode. Daga ɓangaren kuma ƙetare za ku ji cewa ANC ta kori tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma daga jam'iyyarta. Jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ta sanar da korar tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma daga jam'iyyar watanni 7 bayan sanar da sauya sheka. Kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar ANC ne ya sanar da ɗaukar matakin. Wakiliyar BBC ta ce Mr. Zuma yana da mako 3 ya ƙalubalanci matakin. Haka kuma za ku ci cewa Marudo ya lashe zaben Venezuela mai cike da takaddama. Hukumar zaɓe a Venezuela ta ce shugaba Nicolas Maduro ya lashe zaben ƙasa a wa'adin shugabanci na 3 duk da koken 'yan adawa an yi adon gizon ƙuri'u a zaben ranar Lahadi. Wakiliyar BBC ta ce shugaban hukumar zaben ƙasar ya ce an ƙidaya kashi 80 na ƙuri'u, kuma Mr. Maduro ya sami ƙuri'u miliyan 5, inda abokin hamayyarsa Edmundo Gomez ya sami kusan ƙuri'u miliyan 4. Daga ɓangaren wasanni za ku ji cewa PSG ta ƙulla yarjejeniya da Sancho. Arsenal ta kusa ɗaukar Kare daga Lisbon. PSG ta gama ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan gaban Ingila mai shekara 24 Jadon Sancho, amma sai ta biya euro miliyan 50 da Manchester United ke nema kan ɗan wasan nata. United tana neman ɗauko ɗan wasan Faransa mai shekara 26 Nodi Makele ko ɗan wasan tsakiyar Uruguay mai shekara 23 Manuel Oget, ko kuma ɗan wasan bayan Slovakia mai shekara 29 Milan Skriniar domin cike gurbin Sancho. Kun saurari labaran ne daga tashar mu ta World Daily News Hausa. Ni ce taku Hajara Aliyu Labaran, mun gode.